subscribing da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun wasu. Malam ina zuwa ne? Ina? Filin jirgi? Kudin ka 200 ne. Wai malam ina zaka je ne? Ba kai da nace da kai filin jirgi mana. Filin rija na kace in kai ka. What? Rija ne kuma? To ina nace maka filin jirgi kana ga yamma rija naka. Dan Allah ka samu guri ni ka sauke ni ba dan iya ba. Nace da kai filin jirgi ka kawo ni nan. Ba samu guri tsaya samu guri ka tsaya ka sauke ni. Ha, Allah sauke ni. Allah sauke ni.